Amma alaikum salam. Sannin ka dai. Yawwa madalla. Kai ka ga wani gurgu can? Kai ka sha da kuku ne kaman wani kifi. To a gan sani ma ko Allah ayi wa laifi. Yanan ne Allah ya mai da ya. Ku duba fa. Ana gan gaskiya ne Allah mun gode ma. Kai mu da Allah sai ya bada mala. Ke cewa ne. Wani gurgu na gani Allah in mutum yayi maganar wani ba a gabansa ba. Kaman ya ci naman dan uwansa musulmi ko dan ma ba sai na muku ba dan alkali musu wazi inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum ye hakika shi Allah baya duba zuwa surorin ku da fitoyin walakin yanzuru ila qulubikum wa amwalikum haka sai dai yana duba zuwa zuciyoyin ku ne da ayyukan dan haka je ka ba shi hakuri kana ji bari in je in bashi hakuri na san zai hakura dama ban yi magana ba kai magana dama ban ce na san zai hakura dama ban ce yanzu na je hakuri zan bashi kai ka ce ya ni da malam bawo akara magana Assalamu alaikum. Akara makallau. Ina kwana? An tashi lafiya. Ya gida. Dan Allah nasiha aka yi min ne wallahi ka wuce ne nake dan yin gulmaka. To kuma shine aka ganar da ni kuma ni Allah ya riga ya ganar da ni dan Allah ka yi haƙuri kaji shine suka ce zo nemi yafiyarka in ban nemi yafiyarka ba Allah ba zai yafe mu to la ta ai ba komai ko ka yafe mu to shikenan ina so mu zama abokai